Let's go! Let's go! Za mu je gurin mamanka kaji? Gurin mamanka za mu. Ihiru. Kuma wannan ba takalmi bane cikin uwarka? Cikin uwarka kai barawo ne ko? Kai da ka ta sauke yi. Ya za ka ce sauke. Let's go! Yawwa, Allah ya kama ka. in tambaye ka ce ciki ne a nan. Ka taɓa ji dan ubanka namiji ya haifi namiji. Wai tallafi ne na 'yan kaciya Buhari ya kawo. An daɗe ana tallafin nan. Kare na mana hankali da wani abu. Yanzu fa da sarki ana nan ta yara sun fi miliyan 70. Ƙarya kake yi. Ana ta musu kaciya. Ƙarya kake. Jama'a barawo. Kai Let's go! Ka ba ta harka.